jannati ashaban nari, to 'yan aljanna sai su kirayi 'yan wuta. Domin yadda ka ji a baya mun yi bayani na tattaunawa tsakanin 'yan wuta su ya sunsu, to kuma akwai tattaunawa tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Duk wani wadda ya taba musguna maka akan imani, duk wani wadda ya taba musguna maka akan addini, duk wani wadda ya karyata addini, ya mutu akan karyata addini da imani, makomarsa wuta ce. To da ka ganshi kuma da ku yi magana da shi. Allah ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari. Allah ya ce ma'abuta aljanna, ma'ana 'yan aljanna za su kirayi 'yan wuta, an kadi wajadana ma wa'adana rabbuna haqa. Da su ce ma 'yan wuta, hakika mun samu abinda ubangijinmu ya mana alkawari gaskiya ne, ya tabbata, gashi nan muna cikin aljanna. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, kuma 'yan wuta kun samu abinda aka alkawarta muku ya tabbata? Da su tambaye su. Wadda ya yi imani ya yi aikin kwarai an mai alkawarin aljanna, wadda ya kafirce ya karyata makomarsa wuta, za su ce to mu wannan alkawarin ya tabbata, ga munan a gidan aljanna. Shin kuma abinda aka ce duk wadda ya kafirce ya karyata makomarsa wuta, kuma wannan alkawarin kun same shi tabbace? Ƙalu na'am. In wuta ya ce lalle mun samu. Da su ce mun samu. Wannan fa tun daga wajen hisabi, tun daga wajen hisabi, tun daga wajen hisabi. Shi yasa malam kaga duk waɗannan abubuwan da muke karantawa, Allah ba zai saukar da shi ba bisa manufa ba. wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Da gaske Allah ya saukar da Qur'ani da manufa ta gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu, Allah ya ce bisa wata manufa ta gaskiya muka saukar da shi. Wa bil haqqi nazala, kuma da gaskiya ya sauka. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Allah ya ce magana ne kece gaskiya da gaskiya. Wa ma huwa bil hazal, Allah ce ba wasa a ciki. Duk abin da kaje an karanta shi Allah da gaske yake. So kar ka dauki abun da wasa. Kullum ka dinga lissafi. Kullum ka dinga lissafi. Wato akwai waɗansu abubuwa da in na tuna su sukan sa tunanina ya yi zurfi sosai. Abu na farko dai, daga ran da ka mutu to ka koma jiran benci kawai. Yanzu duk wadda aka kai su makabarta aka ajiye, yanzu duk wannan rigimar da muke karantawa su jira suke kawai. Ba za a ba wa mutum dama ya sake sallah ba, ba za a sa ba wa mutum dama ya sake sadaka ba, ba za a sake ba wa mutum dama ya yi ziyara ba, ba za a sake ba wa mutum dama ya karanta alkur'ani ba. Yanzu duk abin da zai faru a kiyama su jira kawai suke ya faru. Sun dace ko ba su dace ba, wannan bai shafi kowa ba. An ajiye su ana jira, banda abin da ke biyo bayan mutuwa na kwanciyar kabari. Yanzu suna jira kawai su ga wainar da za a toya ranar alkiyama da su. Wannan daga ran da ka mutu komai ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ma tabnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya mutu kowane aiki ya tsaya. Dan wannan asusu da za a daga na fi sabilillahi kasa 5 ko 10 ya tsaya. Ka dan bushi iska, wata ranka karanta Qur'ani ko ka tashi kai sallan dare, duka ya tsaya. Ka dan bushi iska, wata ranka kunna wa'azi ka ji, duka ya tsaya. Annabi ya ce in mutum ya yi sadaka mai gudana ta bi shi, idan ya karantas da wani ilimi mai amfani ya mora, in ya bar wani ɗa na gari da zai dinga mishi addu'a da neman gafara ya amfane shi. Amma duk aikin da za ka yi ya tsaya. A yau da muke maganan nan, inda cikin daren nan Allah zai karɓi ranka, sallah an rufe.
azumi an rufe farilla da nafila, sadaka an rufe farilla da nafila, duk wani aiki kawai ka je ka jira ka ga yadda za a yi da kai ranar kiyama. Shi yasa Allah ya ce kowa ya nazarin me ya tanada ma gobe. ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari ta duba fa abinda ta tanada don gobe. Yanzu aikin da kai ka tuna idan al'amarin Allah ya ce maka yau gobe, ba gobe kiyama ba, zaka wanye lafiya. Allah ya ce kowa yi nazari. Saboda haka daga inda aka ce an ɗauki ranka, tafsiri ya tsaya, jan baki ya tsaya, duk wani aikin alkhairi ya tsaya, to ka tsaya ka yi nazari. Yanzu abin da ka tanadan waɗannan abubuwa da muke karantawa, da ka fita, da ka fita, ka yi nazarin wannan, ka yi nazarin wannan, da ka fita. Abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'adharallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya karbi uzuri, ya tsayar, ya dakatar da uzurin duk wadda ya shekara 60 a duniya. Idan ka shekara 60 a duniya, to ba excuse da Allah zai karba abun ranar alkiyama. Ka duba saura maka nawa ka cika 60 din. Wadda ya cika 60 ya duba mutuwa, ya duba wannan magana. Idan mutum ya shekara 60, kawai abinda Allah yake so kayi baka yi ba, amma ba zai karbi wani excuse a wajenka ba. Wannan fa ko baka mutu ba, daga inda ka cika shekara 60, to an rufe kofar ka je ka kawo wani uzuri a gaban Allah. Akwai abin nazari ko babu? Abu na gaba shine duk hakkin da ka tafi da shi na bayin Allah sai an cire wannan hakkin. Malam ka dubi irin abubuwan da ka yi a baya. Duk abin da ka tafi da shi na hakkin wani, gulmansa kai, zaginsa kai, mutuncinsa kai, sai an farki. Shi yasa annabi ya ce mafita ɗaya kawai, je ka ku ware tun kan ka mutu. Je ka ku ware tun kan ka mutu. Man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce kawai yau ka je ku ware, ka je ku ware. Kaga irin waɗannan ai akwai abin nazari da zai sa ɗan adam ya samu natsuwa. To duk abin da ka ji yan wuta sun yi kaza, ga yan aljanna, ga kaza duka kafin a datse abu ne. Daga inda aka datse yanzu kawai ka jira ka ga me zai faru. Idan a duniya ne, in ka tuna yau sai ka tashi kai sallan dare, yau sai ka tashi kai istighfari, sai ka koma ka gyara ka roki Allah gafara, sai kuma ka kama karatun alkur'ani, sai ka yi kokarin kyautata aƙidarka da tsayuwa akan turba. Kana da dama. Daga inda aka ce an turbuɗa maka ƙasa, komai ya tsaya.